Yanzu aka samu rahoto cewa rikici ya barke a tsakanin 'yan ta'adda a jihar Katsina tsakanin Ado Aleru tare da Kacalla Muhammad. Kada ku manta dai wayannan sun kasance 'yan ta'adda ne rikakku wanda sun kasance suna garkuwa da mutane a jihar Katsina kuma sun addabi dukkanin yankuna kamar irin su Matazu da kuma Musawa. An samu cewa a kwanakin nan cewa an sace darekta mai yada labarai na rundunar sojoji mai ritaya Abubakar Rabi har ya kasance ya rasa ran shi, daga baya jami'an tsaro suka kwato matan shi. Ya kasance wannan Kacalla Muhammad shi ne ya garkuwa da wannan tsohon darekta mai yada labarai na rundunar sojoji a Matazu da ke jihar Katsina. A yanzu haka kuma an samu cewa Ado Aleru a yayin da ake mishi tambayoyi a kwanakin baya 'yan jarida suke mishi ya bayyana cewa adadin vigilante da kuma jami'an tsaro da ya kashe ma ba san adadin su ba, kuma daga baya aka buƙace a zo a yi sasanci da su duk da kasancewan ta'adin da suka yi. Sai gashi kuma yanzu haka tsakanin Kacalla Muhammad kungiyan shi da kuma kungiyar Ade Aleru a yanzu haka rikici ya barke a tsakanin su a dajujjuka, kowa yana neman kowa domin ya kashe. An bayyana hakan ne game da wanda suke zaune a wato ƙauyuka, suka bayyana cewa sun fuskanci dalilin wato rikicin su. Rikici ne ya kasance na kuɗin fansa da ya kasance an yi garkuwa da wasu, wanda ya kasance Ado Aleru yana buƙatan cewa Kacalla Muhammad ya bashi wani abu daga cikin wayannan kuɗaɗe domin ya samu ya wayansu abubuwa. Kacalla Muhammad ya nuna mishi cewa babu wani magana wannan kuɗaɗe ko kuma ya bashi wasu mutane daga cikin mutanen shi wanda ya kasance a biya kuɗin fansa. Dalilin haka ne aka ce kuma tabbas rikicin ya barke tsakanin su, ya kasance suna neman junan su domin su kashe. Mutanen ƙauyuka suka bayyana cewa tun da ya kasance suka fara wannan rikici ya kasance an daina kai musu hare-hare, ya kasance an daina garkuwa da wato su da kuma waɗanda suka kasance suna makota da su. A hakan ne mutanen suka tabbatar cewa da gaske fa har yanzu rikici yana nan yana horon wuta, kasancewan Ado Aleru tare da yaran shi suna nan suna farmakin Kacalla Muhammad tare da yaran shi, shi ma Kacalla Muhammad tare da yaran shi suna farmaka kuma suna neman wato yaran Ado Aleru domin wato wannan ya ga bayan wannan. Shin kuna ganin cewa da gaske ne rikicin kuɗin fansa ne ya haɗa su, ko kuma kuna ganin cewa ba rikicin fansa ba ne? Kuma shin kuna ganin cewa wannan rikicin za su sasanta ko kuma a'a za su ci gaba da kashe junansu? Shin kuma kuna ganin cewa ya kamata su sasanta ko kuma a'a rikicin su nan ma shine kawai mafi alkhairi har su yi ma su kashe junansu? Menene ra'ayinku?